danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon fim. Mun gode da ko ba ku gane ba gani gaban ku ina zance ko ba ku duba ba sake da hatsi kun tantance ba samu ba kar da a ce za a yi rance ina mu dan baba idan na shigo kauce ko ina an sanni lokaci ya bani karfi mini kallon raini ya'yan baba duba da bambanci nairata ni ke sa sabon rikici sikanta a cikin taro babu yani abu duba mai kama ni kowa ya taho ya gaida ni abul tinkin ya'yan baba shi da kunya wai shi zai so ne ni yaya baba ya'yan baba ya'yan baba ne haka daukaka na gode mai duka da mun shigo taro ya kare a bi mutum kafin a sare mu ne muke haske dukan gari ya'yan baba ya'yan baba ya'yan baba mu ne 'ya'yan baba kamar aini ne babba na kawo an karɓa ban wasa da yaro ba mun zo mu wake kallo me jin haushi in yi mai gwalo gani farin wata sha kallo a cikin mukun ga ba dolo ya'yan baba ya'yan baba ya'yan baba danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon